Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To ita dai Firdausi tana makaranta, tana jin ƙirjinta yana bugawa kamar wani abu zai faru da ita haka. Sai da ta dawo gida sai ta zo ta tarar da mahaifiyarta ta zo, daɗi ya cika ta, murna farin ciki, ta rasa ma wanne za ta yi a ciki. Daɗi duk ya cika ta, rabanta da mahaifiyarta ta daɗe sosai da sosai. Mahaifiya kenan, mahaifiya ne. Daɗi kenan. Muna jin ki. Ta kenan sai suka zauna suna fira da mamansu, ga yayanta nan ya zo suna ta fira. Sai A ranar da cikin farin ciki. ranar tana cikin farin ciki sai mama tasu take faɗa musu cewa suna da yayye guda biyu waɗanda ba su san da su ba, kuma tana so ta haɗa su da su da danginta saboda ba ta san halin rayuwa yacce za ta kasance ba. Don haka sai ta nemi izinin mahaifinsu akan za ta tafi da su ta je ta nuna wa 'yan uwa su cewa waɗannan 'ya'yanta ne, kuma ta haɗa su da yayyansu. To sai mahaifin nasu ya ce a shi ba za a tafi mai da 'ya'ya ba, ya sani ma kila ba za a dawo da su ba, ba za a tafi mai da su ba. Da ƙyar ta shawo kansa akan ya yadda za su tafi, amma in sun je su kwana 1-2 za su dawo ba. Shikenan ta tafi da su, ta je aka ta nuna 'yan uwanta, ta kirawo 'ya'yanta guda biyun nan ta ce musu to ga 'yan uwanku nan, waɗannan ƙannanku ne ko kuma waɗannan yayyenku ne. Suka yi farin ciki, murna sosai sosai, suka yi farin ciki suna ta jin daɗi. To sai ta ce musu to fa duk da haka kuna da wasu yayye guda biyu, amma garinsu yana da nisa, garin da suke. Amma zan je in taho da su ma sai in zo in haɗa ku sabida halin rayuwa. Sai aka ce to shikenan. Sai ta zo ta dawo da su, sai ta tafi akan ta je ta ɗauko waɗannan yayyin nasu. Ta tafi ta ɗau ƙaramin ɗan autan nata ta tafi da shi. To suka tafi a hanya, da dare yayi aka nemi masauki za a kwana, suka zauna. Tun a hanya tana ɗan jin ƙirjinta yana mata ciwo, ga ciwon kai da dai sauransu haka, dai jiki duk ba daɗi. Sai ta zo da daddare haka da asuba, wajen asuba sai ta ji jikinta ya yi ƙi sosai. Sai ta tashi ɗan autan nan nata akan ya miƙo mata maganin nan ta ƙara sha. To da ta tashe shi ya ɗauko maganin, abinka da yarinta, sai ba ta maganin kawai. Sai ta ce to ka kawo min ruwa. Sai ya je kawo ruwan, ya zo yake ce mata ga ruwan nan ya kawo. To ina sai ya ji shiru, ya ƙara yi mata magana, ya ji shiru. Ya ajiye kofin ruwan ya fara girgiza ta, shiru fa. Sai ya fara kuka. Sai ya fita, sai ya je kira mutane, ana duba aka ga ai ta rasu. Shikenan sai ta rasu. Shikenan aka ɗauke ta, aka yi jana'iza, aka yi komai, aka binne ta. To a cikin motan akwai wanda ya santa, don haka sai aka ba shi yaron akan ya mayar da shi wajen 'yan uwanta. Don haka aka dawo da shi, aka ce musu ai ta rasu. Suka ji ba daɗi, sun yi kuka, an yi mata addu'o'i da sadaka da sauransu. Don haka sai aka ce to bari a zo su ma 'yan uwan a samu 'ya'yanta na can a faɗa musu su Firdausi. Don haka sai aka zo a makaranta, sai aka ce ai an zo akan mahaifinta yana kiranta ta koma gida. Shikenan sai ta koma, suka tafi da yayan nata, nata wana wajen barista. Shikenan da suka tafi
suka je gida sai tarar da yayanta a can suka zauna ana ta yi musu nasiya ta ma rasa ina aka nufa ina aka dosa ita dai ana ta nasiya ana ta nasiya daga ƙarshe aka ce musu ai mahaifiyarsu ce ta rasu suka yi ta kuka suka yi ta bakin ciki ta rasa ita menene yake damunta ta rasa mahaifiyarta ce kadai wacce take tana matukar santa tana ji da ita komai ta daga fiddausi komai fiddausi ita ce ya mace kadai a wajenta amma gashi yanzu mutuwa ta yi nata don haka shikenan sai shikenan abu ba daɗi dai aka ɗauke su aka kai su wajen yan uwan mahaifiyarsu to ba su dawo ba har sai da suka yi aka yi sadakan bakwai tukunnan suka samu suka dawo aka dawo gida aka ci gaba da rayuwa kullum tashi ta yi wa mahaifiyarta addu'a to sai ran sai wannan yayarta ta take ce mata akaliya ki zo ki raka ni wani unguwa sai ta ce mata yaya ai ina so da zan tafi lecture ne ina da lecture karfe 4 akwai malamin da zai shiga mana na ce miki ki zo ki raka ni unguwa har zaki ce min kina da lecture waye to ki zo ki raka ni shikenan sai ta ce to don haka sai ta tafi sai suka tafi unguwa da suka tafi sai suka je su wani gida akan suka je sai suka shiga wani gida sai ashe wajen wai saurayin ashe wajen saurayin yayar ta raka ta sai yake ce a'a baby ina kika samu wannan bebin haka wannan yarinyar sai take ce mai ai kanwata ce dama mun zo mu maganar registration ɗinta ne akan da za mu same ka makaranta amma na ce bari kawai in zo in same ka a gida sai yafi ce haka ne kam gaskiya a gida ai sai yafi shikenan sai ya ce to bari ya ce Allah sarki kin gane ni sai ya ce ai ina ɗaukan ku lecture baki gane ni ba sai ta ce a gaskiya ban gane ka ba to ina gari ba ku nake dauka ba waye da sauran suka dan yi magana su sai ke cewa to shikenan gobe da yamma kawai ki zo ki karbi receipt idan kun tashi daga lecture kawai ki zo ki karbi receipt zan gama miki kuma suka yi godiya suka tafi to sai ta je ta karbi receipt din har yake tambayar ta a wani department take wani course haka nan duk ta faɗa masa sai ce mata to shikenan wani lokacin haka zai bi ta kan ta duba ta ya bata wani dan kuɗi haka nan a hannunta to in ta dawo sai ta ce wa yayarta ta ai mun haɗu da wane gashi abin da ya faru ya bani ma kuɗi to ita kuma yayar sai take tunanin to ko yana son kanwata ta ne sai kuma ta fara zargin wani abu a cikin zuciyarta ita kuma ba abin da kawai shi kuma abin da yasa yake haka dan kanwar budurwarsa ce shi yasa yake mata haka sai ta same shi akan ita ba ta so me tsakanin su yace mata shi ba komai saboda kanwarta ce kuma ita ta zo ta kawo ta nan shi yasa yake taimaka mata to ba ta so da sauransu dai hakan nan suka yi ta yi sai ta daina abin nan ta ce ba za ta ƙara makula ta ba ko da registration din ne ba za ta ƙara taimakawa a yi mata ba ko ta yi mata ta yi ta ba ta haƙuri ta yi mata duka suka yi waye amma da mahaifin ya zo da suka faɗa masa cewa wani abu daban suka haɗa suka faɗa mai sai ya zauna a kai saboda ita sai abin da wannan akaliyar ta faɗa a gidan tukun ake bi don haka mahaifin shi ma ya ce tufa next semester ba zai mata registration ba sai dai ta nemi wanda zai mata registration a'a mahaifinta to shikenan sai suka zo su dai tana nan yau da daɗi gobe ba daɗi don haka to tana da number da semester ya zo aka yi exam aka ba da hutu sai ta zo ta wajen mahaifin nata akan tana so ta je ta wajen yan uwanta ta ɗan yi hutu hakan nan sai ce ba inda za ta je me yasa za ta je ta wato bata gode wa abin da yake mata ba tana so ta je ta tona mai asiri akan
to menene ba a miki a gidan nan? Komai ana miki, ana baki kuɗin makaranta, ana biya miki. Meye ne ba a miki da har zaki ce zaki je wani yan uwanki zaki hutu? To ba inda zaki je, ba inda zaki je. In sun damu da ke su zo su. Don haka sai suka zo. Sai ta ba shi haƙuri, ganin ran shi ya ɓaci, ta ba shi haƙuri ta tafi. Ta je ta ci gaba da karatunta, baƙin ciki. Wani lokacin in ta zauna ta tuno abubuwan da suke faruwa ta yi ta kuka, babu mai taimaka mata a rayuwa. To yayanta da ya dawo ya je shi a garin da ƙanwar mahaifiyar nan tasu take, inda ya makaranta. Daman da ya je bai wani dawo ba, sai dai abu ne faru ko zai zo ya duba su sannan zai zo shi. Yana can yana sana'arsa. To da ya tashi sai in ya zo shi zai zo zai ba ta kuɗi, ɗan abin da za ta kashe, zai taho mata da ɗan kayan sawa hakan nan da sauransu, ɗan abubuwan mata da ya ga ana buƙata hakan nan zai taho mata da su domin ita ma ya sa ta farin ciki. To idan in ya zo shi a gabansa za a nuna tas ana santa, ana yi mata. Duk ran da ya zo ba za a yi nuna mata wani abu ba, za ana janta a jiki da ke ya girma, amma duk da haka ya fahimta, ya san me suke nufi da hakan, tunda sun ga yanzu ba laifi yana da abin hannunsa, kuma ba laifi yana taimaka mahaifinsu, yana ba shi kuɗi. Wani lokacin ma za su kira shi a waya su ce suna buƙatar kuɗi kaza, don haka ya turo musu, zai tura musu. To sai suke tunanin ai abin da suka mai a yarinta ai ya manta, tunda har yana musu alkhairi haka. To bari su rufe mai cewa ai suna ba sa yi wa ƙanwarsa komai, don haka sai ya ci gaba da musu alkhairi. Don haka sai ya kasance ba sa, in ya zo shi ba za su nuna masa wani abu da suke wa ƙanwarsu ba, sai dai bayan ya tafi a ƙwace abubuwan da ya kawo mata, a yi komai dai haka. Amma in kuɗi ya bata sai dai ta je ta ɓoye. In sun ce ina kuɗin da ya bata sai ta ce ai bai bata ba, ya ce ya ba wa barista. Don haka sai su ce munafuka, za ki ce waye ya baki, ki je ki ɗauko kuɗin duk inda kika saka. Ta ita cewa wani lokacin ta ɗauko ta basu, wani lokacin kuma ta ce bai bata ba, saboda ita ma tana da buƙatar kuɗin. Wani lokacin in ba a bata kuɗin transport ba, da shi za ta ɗauka ta je ta yi transport, ta sai handout, ta yi karatunta da shi. To da ya kasance wannan an ba da hutu, yayan ya zo ya kawo mata abubuwa, sun so ta a gaban shi, sun yi waye, sai ya tafi. Sai take faɗa mishi cewa gashi abin da fa ya faru, don haka in yana da kuɗi don Allah ya taimaka ya mata registration. Sai ya ce ba komai. Sai ya je makarantar ya yi mata registration, ya yi komai, ya bata kuɗin handout gabaki ɗaya na courses ɗin da suke yi, ya sai mata, ya yi mata komai, ya bata kuɗin transport a hannunta. Sai take cewa gaskiya yar uwa, wannan labari naki da daɗi yake. Gashi kuma ana ta kiran sallah, kai ba dan sallah ya fi labarin nan naki daɗi ba, da sai mu ce a ci gaba daga nan har zuwa gobe. To yanzu dai bara mu tashi mu je mu sallah, mu roƙi Allah ubangiji, Allah ya taimaki wannan gidan. Take us